ta'ala barakatuhu. Kamar yadda ne muna alƙawari, yau kamar in ba ku manta ba mun yi magana akan yadda za ka yi rajista da kuma yadda za ka yi verification na getkano. Kuma da dama sun san menene getkano yanzu, kuma sun san yadda aiki, amma yanzu zan nuna muku yadda za ka yi aikin da za ka yi ka samu kuɗi a getkano. Kamar da kuka sani, nan dai shine website naku. Akwai kuma hanyoyi guda biyu wanda za ka je ka ɗauki link a naka ka je ka yi talla a siya ka samu rabonka. To amma yanzu za mu nuna mana hanya ɗaya tukuna, in nuna muku hanya ɗaya, daga baya in so sai in nuna mana hanya ɗaya. Amma dai yanzu ku biyo ni. Kamar yanzu misali, idan shine fuskar na application ɗin ma'ana getkano ta kan Opera, to sai ka shiga account, idan aka sa maka account ɗin nan. Kamar yadda kuka sani, idan daman ka riga ka rajista ne, login in kawai za ka. Idan ko baka yi rajista ba, sai ka tuntuɓe mu a number da za mu ajiye ta WhatsApp domin ka samu ka yi rajista. Yawwa, mun jira network. Ok, direct in ka shiga za ka ga ya kawo ka kan dashboard naka. Kowanne da wane rajista da getkano ya san shi ne nan gurin shi ne na dashboard. To in ya kawo ka dashboard, in kana so ka ɗauki link ɗinka sai ka shiga affiliate nan gurin. Yawwa, nan gurin shi ne cikin affiliate naka, ka yi ƙasa. Yawwa, ka jawo shi, ka gani nan shi ne affiliate naka. To kaga account na verified. Ga wanda ba su yi verification na account ɗin sau ba san hanyar da za su yi ba. Nan idan aka nuna maka verification ɗin nan za ka shiga. Da ka shiga zai kai ka inda za ka sa bayananka, ma'ana sunanka da number wayanka da Gmail ɗinka da adireshinka ka sa complete daidai. Za ka biya, sai ka yi place order ka biya $1000. Za ka ga sun tura maka da account da za ka tura musu kuɗi. To ka tura account ɗin zuwa 'yan awanni kaɗan za ka ga sun maka verifying da kansu. Su za su yi maka verification da kansu. Kawai sun tura maka da account ɗin nan ka tura musu da kuɗi naira $1000 za su yi maka verification da kansu ga waɗanda ba su yi verification ba. Yanzu mu da muka verification za mu zo mu ɗauka yadda za ka yi aiki, yadda za ka ɗauki link ka tura ka samu kuɗi. Yanzu yawwa, alhamdulillah, to sai ka taho ƙasa, za ka iya tahowa ƙasa. Ka taho ƙasa sosai in ka shiga dashboard naka. To kun gani misali kamar nan gurin. Idan ku duba nan za ku ga gado ne, ga shi nan. Hotonsa ga kuma suna, ga kuma 'yan bayanai a kansa, ga komai nasa gadon. To ga shi, misali nan ga wata waya, ga sunanta, ga kuɗin da za ka sayar da ta, kuma ga ladan da za a baka. An rubuta shi da koren rubutu. Idan ka sayar da wannan wayar, to za ka samu wannan kuɗin. Shi ne matsayin ladanka. Wannan ma ka gansu kowanne da kuɗinta, ga su agogonin kowanne da kuɗin da kuma yadda za ka yi. To ta yaya za ka yi ka san yace za ka? Amma kafin nan ma ku yi haƙuri, bana kuma baya na yi mantuwa. Akwai wanda ba san yadda za su ɗauki link nasu ba, ma'ana link ɗin da za ka ba wani ya rajista ta ƙasanka. To yanzu zan nuna mana. Idan ka tashi sai ka shiga inda aka sa maka marketing. Kana danna idan aka sa maka marketing, za ka ga ya sa maka gurare biyu, affiliate link da kuma product link. Idan ka tashi sai ka danna idan aka sa maka affiliate link ɗin nan kamar haka. Yawwa, da ka danna affiliate link sai kawo ka nan, sai ka jawo shi ƙasa, ka jawo shi ƙasa, ka jawo shi ƙasa. To ka ga depot, ka ga affiliate link ɗinka. Ka gan shi ne an sa shi da jan rubutu. Wannan shi ne link naka. Sai ka danne shi, sai ka yi copy. Misali, haka na yi copy ɗinsa, sai in je in tura duk wanda zan tura. In na tura mashi ya rajista a ƙasa na zai zo. Yawwa, shi ne da za ka ɗauki link naka. Idan ka ɗauki link naka, yanzu za mu koma kamar yadda muka magana idan za ka ɗauki kayan product, sai ka koma dashboard haka misali. Ya haƙuri, muna da matsalar network ne. Yawwa, sai kawo ka nan dashboard, sai ka jawo shi ƙasa, ka jawo shi ƙasa. Sorry. Yawwa, jawo shi ƙasa. Yawwa, misali nan gurin kaga an sa maka generate product link a rubuta da koren rubutu. To idan akwai kayakin da kake son yin talla, ɗan tsaya network bai sa su ɗan tura mana abubuwan ba tukuna, ɗan jira.
Yawwa a nan gurin za ka rubuta searching product ɗin sai ka rubuta abin da kake so. Yawwa kamar misali ba masa shoes. Shoes to za su fara processing da kansu. Kuka duba za ku gani na juyawa. Ina ɗauko mana abubuwan da suka shafi takalma kenan. Kuɗin yin haƙuri muna da ɗan matsalar network ne, shi ne ma yasa tun safe ban samu na uploading ne yadda za ku yi ba. Yawwa ok yanzu ku ɗan jira ba zuwan shoes ɗin ba tukuna. Zai canza mana da kansa. Yawwa kamar yadda na buƙaci shoes kun ka duba za ku ga duk takalma ne na ga su. To wani takalmi kake so ka yi talla misali ina son in yi tallan wannan takalmin ga kuɗin shi nan, to sai ka danna get link ɗin nan inda aka sa maka da koren rubutu. Kowanne talla za ka ga ƙasan shi an sa maka get link, ko ina za ka ga an sa maka get link. To kana danna wannan get link ɗin a misali wannan takalmin sai na danna get link haka. To ku ɗan jira shi. Kun gani ya kawo min link ya haɗa nawa da nashi ya kawo, sai kai haka ka danne shi sai kai copy. Sai ka danna copy ɗin nan. Yawwa ka yi copy ɗin link ɗin gaba ɗaya. To in ka gama sai ka dawo misali sai ka lalbi Facebook ɗinka misali kamar haka. Cikin Facebook ɗina ne. Yawwa idan a Facebook za ka yi tallan kenan sai ka shiga kan Facebook naka. Sorry network. Yawwa nan shine Facebook nawa, to sai in shiga inda nake son tallan kamar misali ni zan tallan shi a nan gurin ne. To sai ka danne idan kai copy ɗin link ɗin naka sai ka sanya shi haka sai kai done sai kai sharing kamar haka. Shi ne na uploading you are posting ba ta gama uploading ɗin. Idan kuma za ka rubuta wani abu ne daman daidai gurin rubutun nan sai ka ɗan rubuta wani bayani wanda ko da wasu za su gani su gane saboda yanayin wasu ba za su gane abin da kake nufi ba. I'm sorry network ya kasa bai mana uploading ba still now. Amma ina gama uploading nan post ɗin za ka ga rahoton takalmin da kuma sauran bayani akan takalmin. Saboda mai siya ya tashi nan zai shiga ya siya abin da zai siya. Idan kuma nan gaba insha Allah za mu nuna muku bidiyo idan ma sayan za ka yi yadda za ka yi ka siya kaya. Yanzu network ba zai bari mu yi uploading ɗin ba. Ku ɗan yi haƙuri za mu koma cikin account ɗinmu. Amma dai yanzu haka na riga na yi post ɗinsa sai ka yi back ka ƙyale nan gurin. Ka riga ka yi copy misali. Okay yawwa sai ka fita. To idan za ka ƙara ɗaukar wani shi ma kamar yadda kai wancan haka za ka ɗauke shi, shi ma ka yi abin nan ka yi abin da ya kamata. Amma dai ga wanda na gaya ma wa hanyar da za su yi verification most of them ba su bi wannan hanyar da na gaya muku ita za ku bi. Ka shiga idan aka sa maka verification ɗin nan in ka shiga za su baka guri da aka cike detail naka. In ka shiga detail naka za ka cike unguwarku da komai da komai za su nuna maka da address ɗinka da garinku da kamar local government ɗinku da email ɗinka da za ka sa da number wayanka. To sai ka cike kana cikewa za ka yi akwai gurin da za su maka please order. Ka gani please order ɗin nan za su kai ka wani guri za ka ga sun tura maka da saƙo a Gmail ɗinka ma sannan kuma za su tura maka da account number a wannan gurin. To a wannan gurin za ka ɗauki account number ɗin sai ka tura musu 1000 sai ka ba su ɗan lokaci za ka ga sun account ɗinka ya dawo verified kamar da haka na waɗannan. Masha Allah idan da mai tambaya dai za mu iya number akan wannan bidiyo sai ka yi mana magana akan WhatsApp don mu samu damar taimaka maka. Mun gode.